kin gaba da ka ki saurare ni da kyau. Idan maranta kuɗin nan kika yi ki faɗa min gashi yanzu kina nema ki sa girma na izibi. Wallahi tallahi baban Badar baranci kuɗin nan ba, kuma kai ma a gaban ka da kaban kuɗin nan kaga sanda na buɗe durowa na sa su, amma yanzu na je zan ɗauka kuɗin nan na neme su na rasa, ban sanya aka yi ba. Lokacin da na baki kuɗin bayan ni akwai wanda ya ga inda kika ajiye kuɗin? Daga ni sai kai sai kuma Allah. Yauwa sai Badar kuma da ya tambaye ni na bashi aron kuɗi zai si shaddar bikin abokinsa, kuma ban ma bashi ba. To yauwa ko da na ji yanzu ina Badaro yake? Me za ka yi masa? Tambaya ke na ce ina Badaro? Ya tafi gurin aikinsu kuma daga can zai wuce makaranta. Lawalam. Wannan mona irin bala'i ne haka. Haba! Yanzu satan Iliyasa da ka biyo da hannan. Da ake ciki kai salama a gidan nan ne? Nayi. To amma wacce matar nawa ta biya? Ai wannan matar 300 ta biya. What? 300? Ka gan su. What? 300? Matar nan fa ta gama raina mana wayo. Injin markaɗe fa wajen guda 3 take da su fa. Amma ta rasa abin da za ta biya sai naira 300. To ai hakan ma sa aka ci. Wancan watan da ƙyar ta iya biyan 120. Wannan ma sa aka ci ta bada 300. Shikenan. Daga yanzu ta ringa zuwa ofis tana biyan abin da aka rubuta mata a jikin bil. Tunda har abin nata ya zo da renin hankali. Shine da yafi sauki. Ko ku ne kuke sallama? Ni ne. Mun zo karɓar kuɗin wuta ne. Har watan ya ƙare ne? Tabbas kuwa ya ƙare, ya ƙara har da kwana 4 a kai. To ban samu na je na biya ba. To amma abin da nake so da ku ku yi min lamuni zuwa gobe. Idan Allah ya yarda zan je can ofishin naku sai in biya. Ina ai ba wannan zanci. Doka ce daga sama. Duk mutumin da bai biya kuɗin wutarsa ba mu yanke wasu mu tafi da ita. Shine kawai. To amma ai kun san ni dai ina biyan kuɗin wuta ko? Kaga yalla bai. Wannan mu ma ba laifin mu bane. Doka ce daga sama. Duk inda muka je idan har ba a biya kuɗin wuta ba to mu yanki fakat. Kaga idi ka hau ka sauke min ita. Hau da sauri da Allah. Kai yaro, kar ka hau fal wayan nan. Kaga dakata. Tunda har abin nan ba zai yiwu ba. Amma Baraka, kina ganin Badar zai ɗauki kuɗin nan kuwa? Gaskiya ba zan ce ba, kuma na san cewa ko da a ce Badar ne ya ɗauki kuɗin nan to sai dai ko don ya canza musu wurin ajiya, amma na tabbatar da cewa Badar ba zai taɓa kashe kuɗin nan ba. Zai fi kyau ka shiga ka kawo abin da yake hannunka, idan ya so sai a wuce wurin ko? To shikenan ku dakace ni ina zuwa. Dan gari haka ake so. Tofa yau rana ta ɓaci. Allah saba allura soja sa wace ta motsa. Na shiga uku Hansatu. Oga, in fa mutumin na bai gidan na bai fito ya bada dan wani abu ba, wallahi sai na yanke wutar gidansa na tafi da ita. Kaga kada ka damu. Dole ma na san ba zai bari a yanke mai ba. Dan ka san tsofaffin sojojin nan akwai rainin hankali fa. Magana tsohon soja. Mu kan wallasa ne mu. Ba wani abin da zai faru. Ka ji ko? Dole ma zai biya kuɗin wutar. Kare ya faɗa masa. Ba dai da sajan Iliyan za su da ku ba. Na shiga uku. Banza dan iskan wobi bar samu tinci. To kai yaya za ka yanke din ne ko kuwa? Ranka da wayar gidanka ce ta yi sako-sako. Shi da zan mai maka da ita, ta mai maka ita wallahi. To sako.
to ka dan ja baya, ka ja baya to. Sako. To zan sako. Dan ƙara ja baya. Kai, idi! Ka gani da Allah. Ya biyo ka ne? Wai Allah na. Duk yanda aka yi mutumin nan a cikin sojojin ma koran mahaukata ne. Akwai alama. Yanzu kaga dakata ba na hankalinka. Ina tsanin da wayoyin da bil din suna ina? Duk suna can. To kaga nutsu. Ka koma ka dauko tsanin da wayoyin da bil din ka zo ka same ni anan. Wallahi ba zan koma ba. Mutumin ne ya atisayen yakin duniya na hudu a kaina. Ni wai ba ogan ka bane? Ai ba wani mutum oga a nan gurin. Ka je ka dauko bel ɗinka da wayoyinka in dauko tsani na. Kai wallahi mugun zabo ne wallahi. Naji. Bari ka gani. Sai dai mu je kafa ta kafa ka dauko bil ɗinka da wayoyinka in dauko tsani na. Wuce da Allah. Wuce shige gaban biyo. Mu je. Dalla ban za mu tsoraci. Dalla mu je kawai. To ka shige gaban mu na. Mu je bada da Allah. Ka zaka ce mu ka shige gaban mu je in bi kamar na. Da Allah. Wato Harisu, ba za ka buɗe baki kai karatu ba ko? Kai ga ka takadari ko? Ba za ku buɗe baki ku yi karatu ba. To sai kun kai azahar a nan wajen. Tunda na ga alamar ba karatun ne a gaban ku ba. To mana! alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Me ya kawo ki? Yau ma dawowa kika kici min mutunci? A'a malam, ba rashin mutunci ya kawo ni ba, na zo ne in baka haƙuri. To naji, me ke tafe da ke? Malam na zo ne in duba halin da yake ciki. Ki ga halin da yake ciki ko ki tayar masa hankali? Yaron da ake fata nan da wani kankanin lokaci ya samu 60 cicip a kansa. Ko ke ga mai da? Shikenan malam, yanzu ba zan samu damar ganin shi ba kenan? Kwarai kuwa ba za ki samu damar ganin sa ba, domin ni ɗalibai na ba na barin iyayensu mata suna ganin su. Dan